a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Aminu alaikum salam. Tela na kawo ɗinki ne, amma ina so da wuri. Gaskiya idan kina so da wuri sai dai ki biya express. Express kuma 3,800. A yau nake so zan baka 50,000. What? 50. Au. Ba 50,000. Ga ta nan ni ko taba ta ma ni ban yi ba. What? Ke tun da kika kawo jakan nan fa ni fa ban taba ta ba. What? Yalo, manjo janaral Faruku yaya. Da Allah a turo min motar sojoji guda 3. Da motar rusa gidaje guda 3. Yarinya, me zaki da motar sojoji da motar rusa gidaje? Sojoji za su ɗuma ka ne, motar rusa gidaje kuma angonku za su narka. Ganki ne, wallahi gwada ki nake yin gani ko kina da ƙarfin imani.